Salamu alaikum. Amarya ba ki lahi ko ke kashe dan masu gida. Amaru so ta ango mata dan gudu. Amarya. Amarya ina ta magana ke kyale ni lahiya. Da ka ta. Tau. Ina alƙawarin da ka taba yi min. Tun ran da mun ka fara haduwa. To. Da ka ce za ka bani kyauta da ran mu na horo. Wai kyautar da nice zan baki gagaruma daren mu na harko to amarya baki mance ba kuma ni ma dan goloko ban mance ba shi yasa ni to miki da gagaruma kyautaki kamar yadda ni yi miki alƙawari shabana bread masha Allah kai wallahi na ji dadi yanzu kyautar gita kace za ka kawo ni aje murna ke da ci shabana bread Maguza? Shabana bread duniya ne. Duk amaryar da ba a kawo ma Shabana bread ba daren harko to tana da sauran gyara. Duk angon da bai yo tsare ba Shabana bread ba tabbas shi ma yana da sauran gyara. Dillalin wada shi ya san kudin jariri wanda ya sai mai kyau dole ya ci moriya. Ina magana akan shahararren breadin da ya yi fice a jihar Sokoto da ma Najeriya baki daya wato Shabana bread. Sayan nagari tamkar mai da kuɗi gida ne shahararren kamfanin Shabana bread sun ƙara zage damtse domin inganta muku wannan bread Shabana bread yana ba da gudunmuwa wurin kiwon lafiyarku ƙara kuzari uwa uba ga daɗin ɗanɗano a baki uwar gida amarya kada ku bari a baku labari Shabana bread duniya ne za ku iya samun Shabana bread a ko'ina supermarket mafi kusa da ku da kuma teburin mai shayi ko kuma ku same su a babban kamfaninsu da yake fly over Babarawa Alkanci Plaza Jihar Sokoto ko kuma ku tuntube su akan lambobin wayoyin su kamar haka 081-3278-6333 ko kuma 080-6658-6969 ko kuma 081-6044-4446 ko kuma 070-3922-2275 Shabana Bread Azolaya Shabana Bread, muna marhaban Lale da abokanin kasuwancin.